bai kamata kuma ka dauki bakin fenti ka shafa min a fuska ba. Kamar akwai abin da yake damin ki ko? Ba abin da yake damuna. Zara'u ta zo gidan nan kenan. Zara'u ba ta zo gidan nan ba. Kina da matsala. Ka duba irin halin da nake ciki. Rumana. Umarnin nan yayi min nauyi wallahi. Wannan umarnin bai yi nauyi ba. Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya. Ki daina wani boye. Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. Magana banza ke. Rumana. Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina. Aiko ya zama tilas na faɗa da bincike na. Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku. Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujuro min a zuciya. Na shiga uku. Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata. Ba za ki taba iya samu na ba har abada. Manir haka nika cikin ka kuwa? Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa. Kada ku kira da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa. Rumana ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta. To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina. Tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai. Rumana, being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his son? And why? Such are his unanswered questions to himself. Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanda su. What? Jicotis? Hikma Multimedia Kano steps of with a masterpiece. Rumana. Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka. Wallahi ba zan taɓa ruwa da ke ba, muna nan tare. Kafirai ne mu, ko ka zama maguzanci nike ne. Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓa ka raba da ita, ka rubuta mata saki ɗaya har 3. Iyakokin Allah sun ƙarfin ai wasa da su. Kazafi zaki min? Ka tabbatar masa da kayan sakin nan. Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin. Dama saki ya taɓa zama wasa ne? Burin ka ya Watch how the series of misfortune events unfold in this spectacular suspense-packed thrilling drama, Rumana. Sai dai mu dau dangana. Esani Dayuru Yakase Coach Movie. Executive Producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Maazi. Producer Aladi Sheshe. Story and screenplay Musa Saraki. Voice over General BMB. Official trailer The Big Boss AMS Main Nagi. Rumana. Directed by Ali Gumzak. Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta bukata. Wani irin amfani kake mata? Ina mata amfani ta bangarori da dama. Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci? A shawarce ina ganin abin magana iyana. Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci. Manir, ka umarci Labai ya tsaye da maganar nan iyana saboda kar a je allura ta tono garma. Ba ni da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita. Kun wulakanta idan duniya, kun kaskanta. Manir, ba wani bane illa Rumana. Ya dala na zo ne in ar kayan aure. Kai mu fa ko waliye kake so haya, muna ba da hayar waliye mu a nan wurin. Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ciki kaf. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adam Ma'azini. Ka ce abin ba a Kano ya faru ba. Amma da zallafa nake nufi. A Janguza. Kai nake gani ko ko dai mafarki nake gaske ne ba mafarki kake ba. duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba. To sai dai fa mu je jami'a. Allah dija! Kai da Allah ba ni da naira sai daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana. Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne? Nan ne ai gidan babana ne. Wow! Ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Sannan na rubuta miki a jiki. Sai ka ji ni. Guda daya da abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wani. Ina raguwar take? Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi? Adamu? Ka san shi ne? Abokina ne ai. Ya ne. Zo a kai. Wallahi tallahi warka mutum na asiri. Sannan da zuwa Alhaji. Wanka Allahu. Abubakar.
Amadu zo nan daya wuce ka je ka wanke min mota ta kasan an jima zan fita da ita an gama hajjaji uku kenan The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashahuri smashes the screen with another bell ringer. Kalan Dangi from Tanya Investments Nigeria Limited. Na taɓa ganin gayan nan kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan. Na tsaya ne kawai don maka kwaliya mai kyau. ai girman ki da yayi Salma me a fuskan ki islamiya zan wani munafurci kike son isarwa ko to in islamiyan zaki je ki sa hijabi mana dala cire min niqab din nan Madu direba wai kana ina ne ya kake neman ka bata min lokaci ne waya na fa 360 wai yau na nemi wayan na rasa me sunanka sunana Tukur amma na fi son a kira da fike saboda an takaita wahala sun ce da ce saboda takaitawa Halo Habiba to ai sake kawo bako na abinci ko Allah ya baka ita ai hajiya wa bana son surutu ki tafi dan Allah Kalan Dangi love you disappointment discontentment disgruntlement bamboozlement kin kwanta mu ai dalla min shiru ka ban hanya na wuce ka kuma koma ka mayar wa hajiya da motanta ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba ni kare a talauci matar mai gadi armiya ta shigo hannu kura ce ta ci kura kaka tricky sneaky hanky panky exciting interesting captivating educating Kalan Dangi lokaci ya zo yaya ni ne yaya Kalan Dangi. It's Aisha Aliu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Mashahuri. Directed by the silent achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi. Kuma kan mashekiya mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama cijiya wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata ni sunana Tukur Kolo tan tagaryar almaji ba ni na naki a me kifa mai aikin gidansa uwar ta kake kira mai aiki uwarki Allah ya tsakanin mu da kai wallahi ba ku isa ba sai kun ga kare salma Kalan Dangi. Yarware game gura mai sigari ka tauna ɗan kaɗan busa kuɗin ka dan ka more ina ruwana. Yarware game gura mai sigari ka tauna ɗan kaɗan busa kuɗin ka dan ka more ina ramo. Aka duba mai hankali yakan zama babba akan sigari na wuce gaba in siyo in sai da ita ba zamba da yan kudin ka sai ka zaba da hankalin ka ba na hana ka ka sha hayaki ina ruwa na haka ka zaba ka sha hayakin ka to matan gida a fito dakata ga isa gari naman yiwa ta fito ni wallahi daɗi nake kina min daidai haka yawan barikin yake rankwal ya kaji zaki hannun rankwal shirin kamfanin Sultan Film Factory illar bariki a sai gore sai sigari haba malam ko a sha ko a tsaraba kada mutane da kai ban Allah sunanka Musa Haruna ka ba wurin kawai saboda me zan sako to sako din mana arfa ka hau rufe mun baki cire hannunka rufe mun baki idan baka iya kama barawo ba sai barawo ya kama ka
yan bariki ce ko mata aure kana yar bariki kawai ka gane baka san ko ni wace ce ba kawai ka ce min yar bariki a sai gare Allah ya tsina ƙarya kake da duro na ne ba san ta ba idan fa shegantakan nan ne tun dangane akan wannan sana'ar wallahi ka saurara mu da saniya sunna ne alade haramiya ga musulmi yan uwana ku gane zantukan da nake yi ku yi nune ba ta hanyar aure aka haife ta ba saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno ba ba shi rantsuwa kika bi na ba walla an danna nan hagwaran yau babu labari sai shinkafi can kan iyaka an je babu labari don an rugungo don mun ka ajiye mutum ma wanda suka zo wanda labari shi kawo wani babu labari wannan ya na shiga uku Habiba duniya kwata-kwata babu daɗi bari ya koma baki haske ya koma duhu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah sa aje a sa'a Salamu alaikum. zan sa a wulaƙanta ki Karamin abu ne ya kawo ni. ta cuta Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka. ke kimsa Ina fatan za ka bani haɗin kai. sai kin bada kamar sati biyu zuwa uku ki sa ni magana ta fahimta idan ba za ki damu zan iya sanin inda kike zaune Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce. ba zan aure ki Ina ji a jikina zan zama matarka. karki damu saura kiris zai tabbata Sai me? Haka karaya ɗan kenan daga sharri na. When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root. Sai ni Hanifa, 'yar duniya. Ina nan daram. She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. Yar duniya. to shikenan kuma sai a tai muku gori a gari to an yi wa zai ji kunya mijin ki ne zai ji kunya na ruwa Allah hadda kai a abokin barawo Yar duniya. duk namijin da ya ganta ko dole ya ba da kyanta ba karamin kursa kai ba amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba nan kuma kun fi kusa Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz Dan Small. na miki shi da damu to sai me to wallahi tallahi kiji tsoron Allah And Global Time Movies back in the rest with Yar duniya. taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya sama kai nace ba laulayi ba ba tsautsayi ba wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba ba san zuciya ba ba kuma ra'ayi ba duk daɗin yin warge mu ba ta kai ya makogwaro ba sama wani kini ne ne da gulma ta kawo ka gidan nan ka bar min gida munafiki azzalimi matuci na lillahi wa inna ilaihi raji'un a ina kika samu wannan tababban kuma zan iya fansanta ko da nawa ne wannan yarinyar matar manya ce ka kama gabanka ka taimaka min ni ka dauke ta ma ka kai ta kawai in shikenan kawai na zama direban tukani katon banza na zama direban matanka Screenplay Munzali and Bichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Producer Abdul Aziz Dan Small. Yar duniya. Directed by Sunusi Oscar 442. Kai yanzu baba rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta. Yar duniya. Coming soon to your homes.